mawaki. Action. To masu sauraro a yanzu kuna tare da Haruna Yelo, sanannen mawakin nan namu na Dorayi. Za mu so ku ji wannan bayani daga bakinsa, zai dan gaya muku takaitaccen tarihinsa. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rago fuskar ka. Ina na Haruna Yelo. Waka ta farko da ta bayyana ce Rami a bakin sa. Rami bakin sa. akan Iqbal. Ita na fari a rayuwata, ita na fara rubuta, sannan wasu suka biyo daga baya. Yawa, wannan shi ne. To za mu so ka ɗan rera mana wannan waka ta ka kuma duk da cewa dai an ce ba kai ka rera ta ba, yaran ka kawai suka rera. Wanda ya fara hawa kan baitin farko shine Dina Bazama, sai kuma middle din wakar, tsakiyar wakar kenan shine Umar Kado, shi ya je rafin din wakar Dina Bazama ya baitin farko da sauran list din mutane. So yadda wakar take na farko shine dan zabar mai United, abin sai kowa dan zabar mai United, ko na bude da fara na saka Allah makajin La ilaha illallah. ba na basira da yi waƙi na zabar mai na ta waƙewa. Wannan shine tashin waƙar. To rabin din waye rabin da kai ko shi na masanin mawakin ne? Rabin din ma ni ne rubuta shi, amma ba ni bai su masa ba, Umar Kadi ne rubuta shi. To za mu so ka gaya mana mai gidanka a harkar wannan waka ta sana'ar industry. So mai gidana suna da yawa, idan akwai inda na fara koya, kaga malami ne yawa, ko aluja ka koya a mutum ka tsallaka ka koma wani wuri kai sauka da Qur'ani, duk dai malamin ka na farko ina da Habu Jibo, wani aka Abubakar Sadiq a Dorayi, shine fes mai gidana. Sannan tsallaka muka je muka haɗu da Bazama, shine muka je muka fara waƙoƙi ma da sauran abubuwa. Wannan su ne masu gidan na guda biyu. Sai kuma ɓangaren waƙa akwai Salisu Yaro, akwai Bureka, wanda su muke haraka yanzu ma da su muke dan dama ta muke haka. To da muka ji an ce Umar Kadi shine mai gidanka, dan wani duk wani kuɗi da kake wani takama da shi kana kashewa wani abu shi yake sa kana wannan. Shi Umar Kadi wannan ba bangaren fim bane. Akwai layin da muke yi da shi da ban shi yasa ko ba gane ba, kuma aka ganin ba wancan tabbai aka nan bangaren industry aka ban, kaga ba na dauko abin da ba shi bane ban tsamo shi a ciki ba. Ko ba haka bane ba. Mun gode.